Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh everyone. Masu kallo da saurari a takaice ne sunana Bashir Idris Muhammad aka Bashi dan saurayi. Mamallakin gidan TV Gobe ta Allah ce. So a yau ina tare da babban bako na wato Abdul MDK, dan comedy kuma dan film kuma mawaki. Ko ba ka bare ba? Abdul MDK ina so ka gabatarwa da masu kallo da saurari cikakken sunanka da kuma asalin kai wane ne. To assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh jama'a. Barkan mu da dare da fatan kowa ya sha ruwa cikin koshin lafiya. To sunana Abdul Yahaya inkiya kuma Abdul MDK sunan da aka fi sani na da shi. Kuma dan comedy ne gaskiya, na dade ina comedy sosai Gaskiya ne. kuma ina harka film har waka ma ba duk ba abin da bana duk wani dai harka na entertainment Gaskiya ne. ina director ina producer Na san abin da ya kamata duk ina yi. Gaskiya ne. So a gurguje Abdul MDK akwai wata tambaya ta farko da ta dade tana cikin tuwa ƙwarya ina so in maka. Okay. Akwai wani dan comedy shahararren dan comedy wato Nura Mulan. Bari fara ma ta kan Nura Mulan. Na san ka san Nura Mulan kuma Nura Mulan ya san ka. Kusan Nura Mulan ma tare da kai kuka fara aiki da shi. Kana ɗaya daga cikin waɗanda Nura Mulan ya ɗauko ya fara sa a cikin ayyukansa na comedy. So kuma sai da tafiya ta kai tafiya akawun ya tafi fuskar ku ta sanu sai na daina ganin ayyukan ka tare da kai da Nura Mulan. Ko zan iya sanin menene yasa kuka daina aiki da shi? Duk da dai na ji wasu maganganu daga baya a bakin mutane. To ka san mutane ba za ka hana su maganganu ba. Ko za mu iya sanin meye makasudin daina yin aiki tare da Nura Mulan? Masu kallo da saurari suna jin ka. To gaskiya abin da yake faruwa kafin mu je kan tambayar ka. Na farko abin da yake faruwa kafin mu je kan normal tambayar da gaskiya mun yi comedy da Milan sosai. Mun yi comedy sun fi dubu don gaskiya lokacin da yake comedy da shi. Gaskiya lokacin tun ma na gaya ma ba a damu da mu ba zai zama na mu ne za mu comedy ma mu za mu kalli kayan mu. Gaskiya ne ya sa lokacin tun ana yi da waya har ya zama na muna abu slowly muna off. Akwai daidai gabar ma da muka ya kamata a ce mu daina comedy ma mu watsa amma haka muka ci gaba da jurewa gaskiya ne saboda za a zo ba biyan mu ake mu kashe kuɗin mu ɓata lokacin mu ga yunwa mu yi waye ga yunwa ga waye amma mu zo mu tura mutane a gaban mu za su ko ku tafi ma a zage ku mana mu tafi a zage mu a ce ba mu da aikin yi a ce mu haukata a ce waye duk da ni aka share wannan lokacin to har yanzu ya zamana mun dage ne duk wannan abin da ya karya mana gwiwa ba saboda akwai wani abu da yake faruwa a arewa idan ka taso kana abu misali ka ɗauko wani abu gaskiya ɗan arewa inda yana so ko misali ya ɗauka haka ko ya sayi dole fa sai ya toshe kunnen shi sai ya daina ji sai ya daina saboda zagi da maganganu na mutane yawa saboda yan arewa ba za su taɓa dafa ma ina ai in kana neman marasa san ci gaba yau ka nemi ɗan arewa yawa saboda abin da yake faruwa a arewa gaskiya a arewa sai dai a daki ne ka ba dai a daga ka ina ba to shigan musu fada fa kake bayan arewa suna zagin ina ga comedy kuma shi yasa za ga yan kudu sun biyu gaskiya za ga yan kudu na gama yan kudu za ga sun dan fara abu haka normal shaf ba wahala za ga wani babba ya kira musu ya zo ya yi program abin da ba sa ganewa kana ji ko ya kamata a ce ana jawo kananu gaskiya ne manya su dinga jawo kananu saboda akwai lokacin da za a nemi manyan a rasa dole ne inda su manyan suna so idan kananun su daga su ba su girma su ba su lafiya duk inda sai gan su ringa daukar su muhimmanci suna ganin su a matsayin manyan su wanda suka taimake su a lokacin ya kamata su taimake su a daidai lokacin da ya kamata su taimake su to abin da yake faruwa kawo mun tambaya akan cewa da kana ganin comedy sosai kai da su Nura Mulan ba yawa ne da su Nura Mulan a halin yanzu kuma sai ka daina gani na farko dai ni gaskiya dan kasuwa ne gaskiya ne ni shaida ne a lokacin da muke wannan comedy gaskiya a lokacin kasuwa da ba ta karfi ba wanda mu da ita saboda lokacin da ina yaro ne za ga duk a tawagar ma mafi yawancin mu ne yara ai kai ne ma yaro yawwa da ni da abba kito mu ne yara gaskiya ne gaskiya kowa ya fi a lokacin to dalilin da yasa a lokacin gaga ba na zuwa kasuwa ba ta muhimmanci a halin yanzu kuma gaskiya ka san rayuwa ta canza dole gaskiya yanzu mutum ya tashi a halin kasuwanci yanzu misali ba wai ka daina harkar celebrity ɗin gaba ɗaya ai biyu ake hada kaɗan kaɗan to ka ringa ɗan taɓawa kaɗan kaɗan harkar celebrity ka ringa taɓawa ba wai ta aka kamata duka ba amma ka je kasuwa idan kasuwa ta karɓe ka
ka rike kasuwa sosai ka san kasuwa ta sanka ka samu wasu kuɗaɗe to har za ka fi taimaka a harkar taka inda kake so ka je insha Allah kana addu'a kuma dama ga kuɗi a hannunka kasuwa da rikin insha Allah za ka je babu wahala amma batun ka ce za ka yi iya harkar comedy ko film ko waka ba za ka je ko ina ba ce ba tare da kana wata sana'a gefe ba gaskiya you know go anywhere ba inda za ka je ina yawa kamar yadda ka faɗa ina gaskiya ne to abin da yake faruwa ba wani faɗa muka yi ba wani ce muka yi ba ni da Milan gaskiya muna girmama juna sosai saboda gaskiya na dade a arewa ban ga dan comedy mai mutunci ba mai kima da gudun duniya wallahi da gudun duniya irin ni shaida dan gaskiya abubuwan da Milan yayi mun wallahi baki ba zai iya faɗa su dan abin da nake nuna mana Milan duk da ne ka san idan mutum ya ma abu ba kowa bane zai so ka zo social media na san waye Milan ba yauwa wallahi na saboda akwai wani abu wanda ya min shi na alkhairi wanda wallahi ba zan taɓa manta da shi ba har abada ba zan taɓa manta da wannan abu gaskiya ne masha Allah saboda haka mu muna dan zuwa kasuwa kuma shi Evelyn sai ya zama wannan harkar ta karbi da shi to sai ya zama shi gaskiya an zo daidai lokacin da shi ba zai iya hakura da wannan harkar ba mu muna sanyi amma tunda dama shine boss a cikin to kaga tunda already mu yayan talakawa ne dole kaga wannan fitar da muke za ta taimake mu ta taimaki iyayen mu kuma sannan akwai wani gini da muke so mu gina rayuwar mu da muke so mu ma'ana muna so mu dan yi aure ko mu dan gina wa wani komai dai a cibin na rayuwa wani abun hawa dai wani abubuwa ne na more rayuwa muna so mu mallaki waɗannan abubuwa to ko don haka ma zai sa gaskiya mu zauna a kasuwa to sai ya zama na da muna fita irin ranar Lahadi muna zuwa comedy wani lokaci ma ba ma iya comedy ba har film dan manyan artists nan da suwaye ba waɗanda ba sa kiran mu da confirm na sani yawa to sai ya zama na muna zuwa Lahadi to sai ya zama na Lahadi yan location sun yi yawa duk guraren da zaka je sai ka je ka samu yan location da hayaniya mutane sai ya zama na ku ringa kuna haɗuwa da ƙananan yara waɗanda bai kamata a ce kuna aiki suna wannan abin da zai zama dai bai novice ba to sai ya zama na sai aka ɗaga Lahadi kuma kaga ɗan kasuwa gaskiya a Kano ba shi da wani chance in ba ranar Lahadi gaskiya ba shi da wani wannan ba to a matsayin na ɗan kasuwa gaskiya sai na ga gaskiya idan ba ranar Lahadi ba ni da wani baka da wani chance gaskiya da baka wannan yawwa to shi yasa wannan abun shine da yasa kaɗan nake ɗan janyewa wani lokaci ɗan ne kira ni a waya sai ɗan BK ka zo za mu fita aiki kaza kamar irin ranar Litinin ko Talata ko Laraba har waɗannan wuraren kasuwa gaskiya ne wannan zai kira ni a waya sai mun ka zo mu je waje kaza wani lokaci in mar ƙarya wani lokaci in bashi uzuri sakamakon yanayi na lokaci yawwa wani lokaci uzurin gaskiya zan bashi wani lokaci kuma in mar ƙarya wannan dai shine dalilin da yasa to sai zamana kaga kowa dole zai gaji da kira zai gaji confirm yau na kira ka bani uzuri gobe na kira ka bani uzuri jibi na kira ka ga ta barin kira gaskiya saboda na san ma me za ka gaskiya ne sai zamana duk lokacin da gidan zai kira ni dan bashi uzuri sai zamana kawai na wannan to ana nan dai sai na basu da sauran mutane ban sani ba su ma waɗannan ko kasuwar ce ko dai ba kasuwa ba ce wani abu ne sabani na yau da gobe sabani yau ka san tsakanin harshe da haƙori ma ana samun sabani to ban sani ba ko irin wannan abun ne ya shiga tsakaninsu suka wannan za a ga yanzu comedy shi ya riga ya canza gaskiya sosai ma za a ga in ka mutanen baya ba su ne yanzu gaskiya ko kullun yanzu sabon fuska yake yawwa mafi yawanci a comedy ba za ka ke ganin fuska sani ba an dauko jagwa da yanzu kuma an yadda jagwa ba jagwa aka dauko ba za a yi Umar aka dauko bayan Umar yawwa sai ya zama an daina ganin Umar sosai yanzu to sai aka dauko jago Umar kafai ta kwari yanzu shi yanzu kana ji ko a ba wai kwari ta ba har yanzu bai girmi nan ba ai bai girme shi ba amma dai a yanzu shi ma ya kwari ai to yayi kwari ai mutumin da yake da followers kusan 500,000 a wannan ba da wannan za ka yi consider ba followers ai shi ne mutumin da yake da kayan aiki a hannu kana ji ko yake da labari yake da rubutaccen labari ko kuma yake da zai iya creative din professional ne kawai a buga wannan shine zaka ce yayi kwarin gwiwa gaskiya ne wannan shine zaka ce yayi kaurin wuya ko yayi waye amma mutumin da sai dai a shirya labari a zo da kayan aiki ya zo ya hausa wannan ai wannan ba zaka ce ma wannan ba wanda ya zama na ma wani lokacin abin da zai yi ma sai an gaya mana ba shi yake kirkirowa ba to Umar dan gurgu ga zai to abin da yake faruwa kana ji ban bare da kokarin sa ba yaron yana da acting gaskiya sosai ma yana da kokari mutumi na ne dan yanzu ma kafin mu zo gurin nan muna tare da shi muna tare da shi kafin mu zo gidan TV nan naka muna tare da shi na mutumi na ne sosai ina ga ma muna kasawa da shi sosai
to abin da yake faruwa kana ji ko kamar za ga a fim din Hausa kaga su Aminu Saira irin da su Hassan Gis manyan daraktoci da su falal ya dore su waye za ga ai an fi sani irin su Alinu ana ganin su Alinu su ne jarumai su Alinu idan babu su harkar fim ta lalace ta tarwatsi a su Alinu ba su ba kawai acting suke abin da suke gaya musu abin da za su yi gaskiya ne su waɗannan ainihin wanda zai create din labari zai gaya ma yanda za ka yi wannan shi ne ainihin jarumi ba wanda aka fito aka haska fuska a boyayyar fuska kenan amma bayananniyar fuska a wajen jama'a wanda yake aikatawa shi ne kuma kaga mullan shi yake tsara labarin kuma shi zai zama after yawa kuma shi ne producer shi ne ko nawa za a kashe sisin wani ba za ta shiga cikin to a takaice a da transport da komai duk wani abu da ka sani milan shi ne yake bayarwa dan gaskiya duk rayuwar da muka yi da milan haka kawai ma ko da ba aiki za a yi ba za ga milan ma baya so ka zo ku zauna da shi kuna dan wani zance daga an kawo dan wani kayan alati ba ana saboda gaskiya baya ba mutum bane wanda yake son zama haka ba a dan gogaya masha Allah ana dan waye masha Allah yawa saboda haka ba abin da ya hada mu da milan har yanzu muna tare za ga ba a dade ba ma na mun wani videos da shi ok yanzu dai lafiya an share wa masu kallo da saurare tantama akan nura milan da kai saboda haka ni da nura milan always together Umar dan gurin always together to masha Allah kuma ko shi jagwa za ga lokacin da suka dan dena video da milan za ga ai mun jawo shi a jiki a jagwa ai mu ne iyayen gidansa yawa shine gaba ɗayan mu to da muka jawo shi a jiki sai an fara magana ana cewa wayo kuke mai duk wanda sai ake cewa duk wanda suka rabu da milan sai a ga ya dawo gurin mu yake faruwa ko dai muna dan wa milan wata hasada da yawa daga ya ko mutum sai mu jawo shi mu raba shi da shi kowa ya ce ka san su masu kallo ka ga masu kallo ba a rasa su da abinci masu kallo yanzu wata kila a cikin program din da muka yi muna postin ma wani zai zage mu wani zai ce kaza wani ba a kaza wani ba a burge su kawai kai abin ka kai tsaye ba za ka taɓa burge mutum so Abdul MDK mun ji abin da ya faru tsakanin ka kai da Mulan kuma alhamdulillah da har kaya ba ka ji daɗi da abin da Mulan ya maka lafiya lau kuka rabu da Mulan kuma har yanzu kuna tare da Mulan so a takaice ina yawan ganin ka a wasu series na film kananan film haka da kuma sauran comedy duka duk ina ganin ka su dan Allah zaka iya faɗa wa masu kallo da saurari wani irin nasarori aka samu kuma wani irin kalubalen da aka samu a takaice saboda masu kallo da saurari suna so su san wane ne kai lokacin da ka fara a ina ka fada a ina ka tashi idan babu damuwa muna so a takaice kai mana saboda yanayin lokaci to na farko dai maganar nasarori da kai to alhamdulillah mun samu nasarori amma ba waye nasarori bane irin wanda aka samu kuɗi ba samu kuɗi a harkar nan ba sai dai ma nawa ya shiga kawai dai muna shiga ne don neman suna amma mun yi suna daidai mun yi suna da irin dai wanda ake dan yi dai haka wanda ya ganka small wanda ya ganka gaskiya irin nasarorin da na samu nasarori na jama'a gaskiya Allah ya gani amma ban samu ba wai nasarorin kuɗi ba kuɗi aka samu dan gaskiya wannan ma nasara ce ko kuɗin keke ban samu da wannan ko kuɗin keke ban samu da na riga ba amma da ke ni dan kasuwa ne duk wani abu da aka gani kai baka dogara da samun kuɗin wannan ba duk wani abu da aka gani da shi sai a ce a harkar fim da samu ba a harkar comedy sai me yake da akwai a ciki nan magana just era haji kamar ka san yanzu akwai waɗanda suke gani idan muka post ya da viral ai tunanin su wannan viral ne da kuɗi muke samu ban san kuma mu muke ƙona data wallahi na sha hana ciki na a lokacin baya in sai data in post idan akwai wanda ne posting ya ce wallahi sai ya sa an kama iyaye to ka ji ba me ba sisi sai ka samu sisi ba amma sai kana magana za a kama iyaye yanzu misali kamar a takaice kuma wani ƙalubale ka samu misali kamar zagi na mutane waye da waye a gida ko a waje da sauransu ai ƙalubalen ya yi yawa sai dai a ɗan tsakuro kaɗan dama ya sabi da yanayi na lokaci ma kuma gaskiya dai na samu ƙalubale kala na farko ƙalubalen farko wanda ya bani haushi akwai lokacin da muka yi wani kwamiti na yan lokacin da muke wani kwamiti na an faɗa mu wata magana har yanzu magana kan ji daɗin ta gaskiya wace irin magana ta ɓata mu rai sosai wato mun zo kan layin mu mun zauna sai yana gani kawai sai ji nuna wa wani sai ce ai ga yaron ka ya koma ɗan daure kasan su manyan nan su ba sa bambance acting da reality baban mu gaskiya a lokacin ran shi ya kwaci sosai don akwai irin maganganun da ba zan iya bayyana su anan ba wanda ya faɗa
ya faɗi maganganu kala na kiyama wanda a lokacin har kuka sai da gaskiya wannan ma kalubale ne tun daga lokacin da jima kamar in daina haka ko kuma daina irin wannan acting da ran damari wani dan daudu ko dai wani acting da ya shafa wannan shine babban kalubalen ko acting irin na wani rawa ko wani waye na samu kalubale a wannan kwalarin da ya sarki amma wannan bai hana ni ya sa na wannan ba har zuwa yanzu ka ci gaba da yi wannan na je na same shi na dai kakkaranta mar abin da ya faru da ya kiyarda da ni sai da na je na samu wani kawo na gaya mar sannan ya gane me aka sannan ya je same shi daga nan dai magana ta to a lokacin ma da har na ɗaukar bar kawai na daina yin wannan harka kawai sai na ga ai rayuwa in babu kalubale ai babu nasara dole a dama mana shi ne wannan shi ma kalubale ne sai kuma wani bidiyo da muka taɓa saki akwai wani fim da muka yi na dan ambaci suna yan Kaduna a ciki su ma ka sha zagi yawwa a lokacin gaskiya a cikin zagin da yan Kaduna suka yi babu zagi na hankali a ciki babu wani zagi wanda na ji mutanen mu irin na nan Kano suna furta shi kawai dai zagi na farko akwai wanda ya ce mun jaki wani ya ce mun akuya wani ya ce mun tinkiya sa rago alade ba abin da ba gaya mun ba a dabbobin duniya kowanne suna sun gaya mun na gaya kuma ka shanye ki amma comment wani ya ce mun wawa wani ya ce da ƙiƙi jahili wani ya ce wani har fuska ka waye ne da waye ya mana wani ya ce mummuna wani ya ce waye da waye akwai wata yarinya ma har magana da ke Allah yadda babu wata sama za ta aure take mun wannan kuma gashi har yanzu kana rayuwa kuma kana cikin yin wannan aikin naka shine ina cikin wannan aikin babu wani abu da ya canza saboda akwai addu'ar iyaye Allah ubangiji ya ci gaba da lamunci ka gani to Abdul MD ke misali akwai burika da kowa wanda yake da shi kamar mai kuɗi ne yau yana da naira miliyan 1 yana so ta zama 2 yana so ta zama 3 kai a cikin sana'ar ka ta waka a cikin sana'ar ka kai ta comedy wani irin nasara wani irin ci gaba kake so ka samu wace iriyar ɗaukaka kake so ka samu ka zo gurin da yake mun ka san ɗaukaka kala ce wace iriya kake so ka samu to gaskiya wannan burin da nake so gaskiya a yanzu haka ma yan arewa suka yi niyyar saboda ba wani babban buri bane na farko gaskiya na farko ina so in ɗaukaka na biyu kuma ina so gaskiya in samu kuɗi masu yawa wanda burin kowa ma haka kowa yana so ya samu kuɗi mai yawa gaskiya ina so in hau motar kaina burina na ƙarshe babban burina da nake son shi a wannan harka wanda in aka yi an gama mu komai babu wani abu da zan ƙara nema a wannan harkar babban burina kana ji ko ya kasance kowanne birni ana buga babban signboard ɗina irin na kalla kawai duk wani babban titi ka zama professional yawa duk wani main road ya kan a ringa sa irin babban majiki na a ringa sa signboard ƙato tona ne wanda zan ci wanka normal ya zama na wai ba wai dole sai zan yi wata talla rike wani abu a hannu wannan shine bai ba kawai zan ci wanka a sa Abdul MDK duk wanda zai shigo birni ya ga mu ne kwarin birnin gaskiya ne to ina wannan shi ne yan Kaduna da yan Kaduna suka shigo yawa yan Kaduna suka shigo su ma za a sa a garin ka san kauya ne su ma za a sa a garin kar mu je nan gurin kar mu je nan saboda muna da abokanai da fans yan Kaduna a gare ku ya hakuri yan Kaduna to Abdul MDK ina so ka ba masu kallon da saurari da kuma masu san ɗaukaka da ma dai kowa na duniya wani irin shawara za ka ba wa masu ɗaukaka 'yan kasuwa ne 'yan comedy 'yan mawaka akan yadda rayuwa take. To gaskiya 'yan kallo na dawo gare ku a arewa gaskiya in dai kana so ka zama famous yawwa ka zama influencer dole gaskiya sai ka yi haƙuri kuma sai ka yi da kuɗinka sai ka yi da lokacinka ka yi duk wani abu da ka sani naka sai ka yi da shi a arewa don gaskiya a arewa babu masu taimako Allah ya gani akwai masu taimako amma kalilan ne ba za a ce an rasa na Allah ba to amma gaskiya a arewa kar ka sa arewa ka ce wani zai taimake ka da dai a kudu ne muna gani ana yi sosai a ɗauko mahaukaci a gyara shi duk da kuma ana arewa mun fara ɗaukan wannan ɗabi'a akwai wani mawaƙi yana nan ɗan Kaduna waye DJ waye ma ake cewa DJ Abba ne ko DJ AB baran nan mun ga ya ɗauko wani ba za mu ce mana mahaukaci kai DJ AB kenan ai wata take kai yawwa ba za mu ce mana mahaukaci kai tsaye ba tunda da yana da hankali kawai dai siffa ce to mun ga gaskiya ya ɗauko shi ya taimake ya gyara shi ya rubuta mar waka an zo an buga waka an yi bidiyo sai an yi promote ya mashi ya sa manyan mutane yawwa kaga ya taimake sosai saboda wannan sai da yanzu ya zama na
komai bare ne ko tsaki sai ya je bare gaskiya ne saboda fuskar shi ta dalilin DJ ta san sai kuma akwai wani mawaki yana nan babban mawaki ina supporter ya iya waka sosai DOC ma daki har da yau gancan ina yin wannan mawaki sosai kamar har da yau gancan yanda na ga ma kamar yin ciki na ya sani wallahi haka na ga ma haka MBK naga wanda ya taba DOC kamar yin ciki na ga ma haka zan haukan shi wallahi DOC ma daki intelligent akwai ne na buga kananun mawaka ke ne ai ba a magana kawai ba a magana da saurayi to kuna ji masu kallo sannan kuma akwai wani mawaki a arewa da nake so dan Allah dan annabi yan arewa manyan arewa artist da Allah ina neman alfarma a gurin ba dan ni ba dan Allah ku yi dan Allah wannan mawaki ku jawo shi a ciki waye mawaki ne yana da talent gaskiya yana kokari a harkar waka wannan mawakin Maharis na Abuja din Maharis number 1 kenan wannan mawaki ina mugun yin shi ina so a taimake shi a arewa insha Allah manyan jigajigai na arewa yan Hausa hip hop da mawakan Hausa da Allah kamar irin CBOC kamar irin CDJAB irin su classes duk da dai classes ana ganin ya dan kwanta da amma kuma yana da yadda zai daga shi yana da yadda zai daga shi kamar da irin dai haka sauran dai yan Hausa hip hop da Allah ku taimaka da mawakan Hausa yan Kano da Allah ku jawo Maharis shi ma a tafi da shi wallahi Maharis mawaki ne wanda ya kamata a ce ana ji da shi ya iya waka ba kai ya iya waka yana da talent ya iya waka in dai zai buga sai ta buga sosai ma wallahi tallahi ba shi wallahi to wannan shine kona a wurin yan arewa to masu kallo da saurare kuna jin yau muna tare da Abdul MBK mutumin nura mulan kuma dan bin mawaki da waye da dai sauransu so a takaice mun kawo karshen wannan gida sai next week kuma sai next time idan Allah ya gami ya ƙara da shi gidan wannan TV namu mai daraja mai albarka kamar kuma yadda Abdul ya nemi mai zance ne ya nemi yayi roko yayi waye ne ma alfarma a gurin mawakan arewa da ma da sauransu Maharis mutum ne wanda ya iya waka kuma yana da talent to amma sanadiyar yanayi na abubuwa mutane sai wanda ya kwanta mun suke taimako ko mutum bai kwanta ma ba za ka iya taimakon shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana ce mana khairul muslimina man sallama muslimina bil lisani wa yadi ya ce wasu mutum yawa wanda ya taimaki mutum da hannunsa ko da harshensa a taimaka ai waka da Maharis janna so alhamdulillah kai kawai zai tafi bare ina godiya sosai ga makallata da dai sauransu da wani saboda kai ne babba a gaskiya ne Allah ubangiji ya bar zaman tare mun gode Abdul MBK mun gode sosai mun gode sosai